wannan kotu ta yanke hukunci kamar haka. Wannan ba gaskiya bane ya mai shari'a. Ta yaya wanda yake kwance yake karɓan magani za ya aikata abin da kuke zargin shi da shi? Yana da kyau lauya ta sassauta kalamanta akan wacce take kara. Ya za a ce wanda ya aikata laifi da kansa ya furta da kansa cewa ya aikata laifi sannan kuma kotu ta bari ta fi sana. Ina neman alfarmar kotu da ta bamu yanzu domin mu je mu nemi lafiyar kwakwalwar shi saboda kowa ya gan shi ya san ba a cikin hayyacinsa yake ba da yanda ya shigo cikin kotu da yanda yake ba da amsa kai tsaye. Baya ji sosai saboda haka dole sai an masa magana da hannu. Wannan kowa ya san labarin da ya faɗa ƙagagge ne. Ban san so ba, ban ma sanya ake ba, ban saba ba, ba zai yi da shigo ba. Wa za ta bangata gani na zo ina dubawa. Lubna, ba na son maraya. They said when a child loses his parent, it's said to have lost half of the happiness in the world. But what happened to a child after the parent bygone? Was the upbringing acquired from the parents still there or goes in vain? Find out in Takama, the ego. Na yi da na sanin ɓata lokaci na da zama da kai a matsayinka na maraya. Isha Sharif Multimedia, after the ever making of Kina da Aure, now reverted back with another evergreen movie saga called Takama, Takama, the ego, the ego. Abin da walida take tana yi kamar acting ne na 'yan wasan kwaikwayo. Ta yaya za ta ringa aiki da kuka domin a tausaya mata akan abin da take cewa? She's pretty, charming, and practitioner lawyer by profession. But what happens when it's come to the orphan case in the court of law? Find out in Takama. Executive producer Isha Sharif, producer Aisha Osman Jos, assistant director Sharif Awal, screenplay and directed by the most hardworking and genius Ibrahim Bala. Don't afford to lose to watch the toughest movie of the year, Takama, coming your way soon.